Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'umma, ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ra'ayi mai matukar haɗari kuma ra'ayi mai matukar wuyar faɗi a TikTok. A da na ce duk wani abun da ya shafi zancen Najeriya da Nijar hukumance ko ma'amalance na daina saka baki nan. Dan saboda maslaha tsakanin ƙasashen biyu, mu'amala ta tsakanin mutanen ƙasashen biyu. Amma abun da yake faruwa a nan shine tun jiya da faifan bidiyo ya fito na Malam na Ta'ala, dan wasan gargajiya na cikin daɗin kowa, wanda da ni da ku mafi yawan akasarin mutane mun san shi, amma na yi mamakin jiya da aka turo shi cikin wata babbar group tamu ta mutanen Nijar, manyan mutane waɗansu na tambaya wannan wane ne. Lalle komi ɗaukaka kana yarda akwai wanda bai san ka ba. Malam na Ta'ala shugaban ƙasar Nijar ya taimaka mishi, ya kire shi sun yi waya one on one ta bakin shi Malam na Ta'ala, wanda al'ummar Nijar sun kasu kashi biyu, wanda a koda yaushe dole ne a samu bambancin ra'ayi shine, amma kowa ya respectin din ra'ayin kowa, ba cin mutunci, ba zage-zage, ba shiga hurumin waɗansu. Lokacin da faifan bidiyon ya zo ina zamne sai na buɗe faifan bidiyon na saurari Malam na Ta'ala, farahar shi da nishadin da yake ciki na cewa ya yi waya da shugaban ƙasar Nijar, kuma shugaban ƙasar Nijar one on one ya taimaka mishi da makudan kuɗaɗe. Ni na shi daɗi, ko dan ba komai mutum ne mabukaci, wanda ni Habibu yau in ina da kuɗin da zan iya taimaka Malam na Ta'ala, ba zan taɓa kallon shi ɗan Najeriya na, ba zan taɓa kallon shi ba ɗan Nijar bane ba, zan ɗauki kuɗi na bada dan saboda musulmi ne dan uwana, kuma dan saboda irin soyayyar da yake nuna ma ita ƙasar tawa. Ra'ayi ya bambanta, wasu 'yan Nijar suna ganin cewa a'a dan mi shugaban ƙasa zai magana da Malam na Ta'ala wanda ba shugaba ba menene ba, irin abubuwan da suka faru da su shi fresh a wancan lokacin har yanzu da sauransu. So ni a nawa tunanin, a nawa ra'ayi na mutum ɗan ƙasa kuma mai ra'ayi, ni ina goyon bayan ra'ayin shugaban ƙasa. Duk wanda yake buƙatar taimako duk duniya an yi maka ta babban mahaukaci, ko a nan Faransa ne ɗan Faransa yake da buƙatar taimako, ba wanda wai yake da alaƙa da gwamnati ba, talakan Faransa yake buƙatar taimako, shugaban ƙasar Nijar yake shi taimake shi, wallahi ni gare ni yayi daidai. A gare ni al'insaniya ta, a fahimta ta ɗan adamiyya, duk wanda yake da hanyar taimaka ma wani ya taimaka mishi. Mutane na cewa mutanen Nijar na da buƙata ya ɗauki kuɗi ya kai Najeriya. No, ku gane shugaban ƙasa Abdurrahman Tani na farko ba cikin keskin gwamnati ne sai hidda kuɗin nan shi bada ba. Ku sani yana da albashin shi na shugaban ƙasa, kakin ya zama shugaban ƙasa janar ne na janar brigadier ne na gidan shugaban ƙasa na shekara 10. Yau ko miliyon 100 aka ce ya ɗauka ya bani Malam na Ta'ala, miliyon 100 na sefa a paper, miliyon 300 na naira, wallahi ni ban ga yayi komi ba, dan na san ya fi karfin su a halalin shi, ma albashin shi na halalin shi ya fi karfin su. Sinan ba daidai bane ba kuna zuwa kuna cewa ya ɗauki kuɗin ƙasa ya kai ma ya taimaka ma ɗan Najeriya ko abu, never. Yau in yi muku ita kankat ƙarshen magana, na rantsi da Allah, yau ko rarara ya kwanta bai da lafiya, shugaban ƙasar Nijar ya ɗauki kuɗi ya bada an kai mishi magani, wallahi gare ni yayi daidai. In muka aje adawa, muka aje siyasa banza, muka aje bangaranci na banza, abun na farko wanda za mu fara la'akari da shi, mu musulmi ne kuma mu Hausawa ne kuma mu ƴan uwan juna ne. Hausawan nan tana da hadari, ita ma magana Hausawan Niger na janye ta, paske yanzu wani na zakwa shi magana kan article 12 abunda ni tsana kwata wala duk abunda zani ban shahi bidiyo na akan na ce Hausawa ne, wala bref ba cani Bahaushe ne, ana so ba a so shi man baloku. Donc na uku, mu duba mu gani Malam na Ta'ala din nan so nawa yake yin bidiyo tun yana da lafiya shi yana yaba shugaban kasan nan. Na hudu, menene yasa kullum in irin wanga abun ya faru sai mu ɗauki ɓangaranci muna ɓangarantawa da sauransu. Su 'yan Najeriya nawa ne suka gina makarantun ne cikin Nijar? 'Yan Najeriya nawa ne suka ɗauki nauyin ekwalkin 'yan Nijar? Da Allah, in muna yin magana mu sa hankalinmu, mu sa tunaninmu kafin mu gayyata. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.